Fitaccen mawaƙin hip hop ɗin nan wato G-Fresh ya gana da Shugaban ƙasar Jamhuriyar Niger Abdurrahman Chani a wani gagarumin wasan sada zumunta da aka haɗa a babban birnin Niamey tsakanin mawaƙa da kuma 'yan fim waɗanda suke 'yan Najeriya da ma 'yan ƙasar Niger ɗin. An hango G-Fresh Al-Amin wanda ya yi ƙaurin suna musamman ma a shafin TikTok tare da Shugaban ƙasar Jamhuriyar Niger Abdurrahman Chani. Lamarin da bai yi wa waɗansu da yawa daga cikin 'yan Nijar ɗin daɗi ba, yayin da a gefe guda kuma waɗansu ke ganin hakan ba ƙaramin abu ba ne da ke nuna ƙarfin haɗin kai da zumuncin da ke tsakanin 'yan arewacin Najeriya da ma 'yan ƙasar Nijar ɗin. A gefe guda kuma waɗansu ke ganin cewar bai kamata a ce an ga mutum kamar G-Fresh Al-Amin da Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, wanda inda a Najeriya ne ko matsayin gwamna bai kai ya gani ba, amma sai ga shi an hango shi a Nijar tare da shugaban ƙasar baki ɗaya, a inda waɗansu kuma ke ganin cewar wannan ba ƙaramin abu ba ne mai kyau, wanda ke nuni da cewar akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin al'ummar yankin arewacin Najeriya da ma al'ummar Nijar baki ɗaya. Sai dai G-Fresh Al-Amin bai yi wani ƙarin bayani ba dangane da abin da suka tattauna da shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani. Sai dai an jiyo shi a wani guntun bidiyo yana cewa sun dai je ne domin tattauna yacce za a shawo kan saɓanin da ake samu musamman ma a dandalin TikTok tsakanin Hausawa 'yan arewacin Najeriya da kuma al'ummar Jamhuriyar Nijar. Tuni dai waɗansu suka dinga bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu. Shin kuna ganin wannan haɗuwa ta G-Fresh Al-Amin da Abdurrahman Chani haɗuwa ce wacce ya kamata a mutunta a kuma kalla a matsayin haɗin kai, ko kuma bai kamata a ce G-Fresh Al-Amin ya haɗu da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ba? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin sashin comment.